ba ni ne ba. Annabi ya san gaibu mai ilimi ba za ya mu samu ba. Annabi ya yi wasiya shin ko annabi bai yi wasiya ba. Amma ku jira zan dawo sallallahu alaihi rasulallah. Ni da Fatima zan fara sai na rufe da Imam Aliyu na. Aliyu zakin Allah abban Hassan Husain murabbina. Ka ƙara ban wani haske Allah ka ƙara ban zafin kauna. Ka ƙara ninka salatai gun manzon Allah ban kaidi ba. Amma ku jira zan dawo. Ni bara mu gaida sharifi dan Fatima goyi barka da zuwa. Ka je ka dawo maula ya muna kasa ai mana kuwa. Bari cikin ruhin mu tabbata mun ka ranar mutuwa. Baki shabi zan kawo baba sidi ne yayi min izini. Amma ku jira zan kawo sallallahu alaihi rasulullah. Assalamu alaika ya wanda ka wuce komai tsada. Assalamu alaika Allah da kansa ne ke ma shaida. Assalamu alaika so ka bi ka Allah ya sharada. Ya mai babban kundi ka cika komai Allah ne ya faɗa. Amma ku jira zan dawo addinin da ya kawo ya cika komai don haka ya ƙaura. Ya je ya huta annabi ba sauran aiki sai a lahira. Me ma'anar san annabi ka tsara kuma rabbu sai ya ɗora. Bayan kai sallah Allah salatai yake tayo shugaba. Amma ku jira zan dawo sallallahu alaihi rasulullah. Annabi shi ya ga Allah ran 27 a watan safar. Cikin duhu ba haske subhanallahi to ga ayar. Yadda mu fadar Allah ya Isra'i da mu iratitar. Baka na gaba kausai na Allah ne ya faɗa ba ni ne ba. Amma ku jira zan dawo. Cikin nufin Allah ya nufi annabi ne oga. Bara na baku misali komai in